بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Muna gode Allah maɗaukakin sarki da ya ƙara sada mu cikin rahmansa da tausayinsa da amincewansa a yau Laraba 5 ga watan Zulqa'ada shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta daidai da 22 ga watan hudu shekara ta 2026 domin ci gaba da ainihin karatunmu da muka saba na kowane sati. Yau insha Allah wannan shine darasinmu na ɗaya a sabon littafin da yake hannunmu mai suna Al-Jami'u li'ibadatillahi wahdahu, wallafan babban malami al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab at-Tamimi an-Najdi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Insha Allah kai tsaye za mu shiga cikin wannan 'yar ƙaramar risala da ke hannunmu ba tare da ainihin mun kawo tarihin mawallafin ba, saboda a karatukanmu na baya na littattafan malam da makaranta mun kawo tarihinsa. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa da rahma. Kai tsaye za mu shiga cikin wato wannan 'yar ƙaramar risalan wacce take mana bayani akan bautan Allah maɗaukakin sarki shi kaɗai. Malai ke cewa Allah ya ji kansa da rahma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Wannan ainihin yar karamar muqaddiman daga su masu ainihin bugu ne, amma malam ba zai kira sunansa Sheikh al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, saboda haka wannan daga ainihin wanda suka buga ita wannan 'yar risala. Amma malam wato ya fara da fa'in kila, shi ainihin wato masu matba'a din bayan bismillah ainihin yake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ya tabbata ma Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shike renon talikai gabaki daya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammad, yake cewa yabo da jinjina da salati da kuma albarka ya tabbata ma annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi da iyalansa wa sahbihi da sahabbansa ajma'ina gabaki daya. To sai ya ce fa in qila, to da za a ce ma'ana da wani matambayi zai tambaya ya ce famal jami'u li ibadatillahi wahdahu, wato mene abin da ya tattaro bautan Allah madaukakin sarki shi kadai, ma'ana menene abin da ya dunkulo abin da ake kira bautan Allah madaukakin sarki shi kadai ba tare da an taraitar da shi da waninsa ba. Qultu, to sai in ce, in ji malam, ta'atuhu bimtithali awamirihi wajtinabi nawahi, shine yi ma Allah madaukakin sarki biyayya ta hanyar wato yin abin da ya umarta da kuma nisantan abin da Allah madaukakin sarki ya hana. Wannan shine ake kira bauta a dunkule, a cure, a mulmule kenan. Ma'ana yi nayi, bari na bari, wannan shi ake kira bauta. To saboda haka ana son har kullum bawa ya tabbatar da wannan rububiyyan zuwa ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki
shine wanda ainihin zai umarce sa yayi da kuma ya bari. Alaike cewa ta'atuhu bi imtithali awamirihi wajtinabu nawahi, yi ma Allah madaukin sarki biyayya ta hanyar wato yi nayi bari na bari. Wannan shine a dunkule. Malam yake cewa Allah ya ji kansa da rahma, fa in qila, to idan da za a ce maka fa ma anwa'ul ibada allati la tasluhu illa lillah, to wato wayannan nau'ukan ibadan wanda ba ta halatta a yi ma wani sai Allah, ko za ka ba da misalan wannan nau'ukan wannan, ma'ana a lissafo wasu daga ciki. Wato salon littafi malam ya kawo shi wato tambaya ne da kuma amsa. Da wani zai ce to yanzu shi ibadan da aka faɗa, tunda a dunkule an ce ibada shine yi nayi bari na bari, koyi da abin da Allah madaukin sarki ya ce a yi da kuma barin abin da Allah ya ce a nisanta. To saboda haka wannan misalan nau'ukan wa'annan ibadan wanda ba ta halatta a yi ma wani, wannan ba shi ke nuna kan cewa cikin ibada kuma akwai wanda ya halatta a yi ma wani ba. Duk wata ibada wannan shine suke kiran shi sifa kashifa. Anan tana bayanin ita wato wannan ibadan, abin da ake kiranta ibada ba ta halatta sai ga Allah madaukin sarki shi kadai ainihin ya cancanta a yi masa wannan ibadan. Koma bayansa wato mala'ika ne ko annabi ko mutum kwaye ko ma waye, ba shi halatta a ɗauki wannan hakkin ibadan a bashi. Qultu, malam sai ya ce, sai in ce min anwa'iha, yana da cikin nau'ukan ibada addu'a, akwai addu'a. Ya ce wal isti'ana da isti'ana, wal istighatha da istighatha, wal dhabhu wato ainihin wa dhabhul qurban da yanka, wal nazar da bakance, wal khawf da tsoro, wal raja da fata, wal tawakkul da dogoro ga Allah madaukin sarki, wal inaba koma zuwa ga Allah, wal mahabba da so, wal khashya da tsoro, wal raghba wal rahba da kwaɗayin abin da yake wurin Allah da fargaban abin da yake wurin Allah. Ya ce wat ta'allu da kuma ƙwallafa rai, ma'ana bauta kenan. Ya ce war ruku'u was sujud da ruku'u da kuma sujuda, wal khushu'u wat tadhallul da kuma khushu'i, ma'ana tawali'u kaskantar da kai, ta ainihin wato da kaskantar da kai. Sai ce wat ta'zim da kuma girmamawa da ta kai makura. Ya ce alladhi huwa min khasa'isil ilahiyya, wannan wato wacce take cikin ainihin abubuwan da suka keɓanci Allah maɗaukin sarki. To malam ya kawo mana wa'annan nau'ukan ba dan sun kare ba. Yake cewa min anwa'iha, yana da cikin ibada wacce ba ta halatta a ɗauka ɗaya daga cikin wannan abubuwan da malam ya ambata a ba ma wani Allah maɗaukin sarki. Malam zai ga mana gaba, duk wanda ya ɗauki wannan ya karkatar da shi zuwa ga wani Allah, wannan shi ake kiransa shirka. Na farko akwai addu'a, ma'ana roƙo. Saboda haka bai halatta a roƙi kowa, abinda Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ke yi, to bai halatta kuma a roƙi kowa in ba Allah ba. Misali ainihin aihuwa, Allah maɗaukin sarki shi ke bada aihuwa. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Wani aikin Allah maɗaukin sarki ne. To saboda haka wato mutum ba zai roƙa aihuwa a wajen wani Allah maɗaukin sarki ba. To saboda haka duk wata abin da yake Allah kaɗai ke bayarwa, to mutum ko mutane ba shi halatta su roƙa a wajen wani koma bayan Allah. Misali saukar da ruwa, Allah maɗaukin sarki shi kaɗai shi ke saukar da ruwa. To saboda haka ba shi halatta a roƙe ruwan sama a wajen wani ba Allah ba. Da sauran misalai. Ya ce wal isti'ana da kuma isti'ana. Isti'ana ita ce neman taimako. Wato mutum ya nema taimako a wajen Allah maɗaukin sarki shi kaɗai, ba tare da ya nema taimako a wajen wani Allah ba. Wato abin da Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ke yi. To saboda haka a nan, to mutum ba shi halatta kuma ya nema taimakon wani Allah. Amma abin da bawa yana iya yi, wannan za ka yi neman taimakonsa. Wani da Allah ɗan miko min abu kaza, kuma gashi yana kusa da abin, zai sa hannu ya baka, wannan taimako ne. Amma ya halatta saboda shi wannan da kace ya dan miko ma zai iya miƙar da hannunsa ya dauki abin ya baka. Wannan shine isti'ana. Idan mutum har zai iya abin aka tambaye shi, wannan babu laifi. Amma abin da yake mutum ba zai iya ba, wato Allah kaɗai shi ke wannan hore wannan abin,
sannan ko mutum ya nemi taimakon wani Allah akan wannan abin, wannan shine shirka. Yace wal istighatha da kuma neman ainihin wato fakewa da agaji afwan wal istighatha da kuma wato ainihin istighatha ita shi ma taimako ne, amma taimako ta gaggawa. Isti'ana da kuma istighatha duk ma'anarsu ɗaya, neman taimako, amma ya danganta da ainihin hali da mutum yake ciki. Wato istighatha shine ake kiran shi tanyo, yanzu mutum yake da buƙatan a kawo masa wannan ɗaukin, to kadai Allah madaukakin sarki shike wannan abin. Sai kuma malai yake cewa wa dhabhul qurban da kuma yanka, wato a yanka abu saboda neman wato ainihin kusanci zuwa ga Allah, a gabatar da wani abu shine a yanka abu, ko wani wato ainihin dabba, misali a yanka zakara ko a yanka rago ko tinkiya. Saboda haka wannan yankan za yi ne da sunan Allah, sannan kuma Allah madaukakin sarki. Wannan da kuma bakance, shi ma bakance idan mutum zai yi ainihin ba zai yi ma wani Allah madaukakin sarki ba, ma Allah kadai zai yi wannan bakancen. Wal khawf da kuma tsoro, mana mutum ya zamana yana tsoron Allah madaukakin sarki, tsoro da ta kai makura zai ma Allah madaukakin sarki. Yace war raja da kuma fata, wat tawakkul da kuma dogaro zuwa ga Allah, mana mutum ya zamana ya dogara ga Allah madaukakin sarki. Babu laifi mutum ya riko da sababi, wato wajen neman wato ainihin bukatunsa ta yau da gobe, amma sababinsa ba shi ke tabbatar da samuwan wannan abin ba. Wanda yake tabbatar da abin da yake tabbatar da samuwan wannan shine ainihin ganin daman Allah madaukakin sarki. To saboda haka mutum zai riko da sababi, amma ya dogara ga Allah madaukakin sarki. Idan Allah ya ga daman sababin ya aiki yayi, in kuma Allah bai ga daman sababin ya aiki ba, ba za yi aikin ba. Malai yake cewa wal inaba da kuma komawa zuwa ga Allah, yayin da mutum yayi laifi ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wal mahabba da kuma so da kauna, mutum ya zama yana son Allah madaukakin sarki so ta makura. Wal khashya da kuma tsantsan tsoro. Al khawf da khashya su ma kusan ma'anarsu ɗaya, amma ainihin tsantsan tsoro tare da girmama wanda kake tsoronsa, wato khashya kenan. To shi sa ainihin shi khashya ba shi ma halatta a yi ma wani Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shi kadai ake khashya. Duk da al-khawf wacce za ta kai shi ma khashya, shi ma haramun ne a yi ma wani Allah madaukakin sarki. Amma amfani da wannan ita kalma ta khawf saboda mutum ya ji tsoron wani abu wacce take za ta iya cutar da shi, wannan ainihin wato babu laifi. Shi ne Allah yake cewa ta tira ne Musa, walqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahiri wala yuflihu sahiru. Ai fata kafin wannan yake ce masa wato ainihin qulna la takhaf innaka antal a'la, sai ce walqi ma fi yaminik. Mana ana anai Musa ya tsorata da ya ga wato sandan tana ainihin wato ta rikide ta koma macijiya tana fusga. To shi ma ainihin za mu yi bayani a gaba, shi al-khawf da khashya, wato wacce take ainihin idan mutum ya yi shi al-khawf ba khashya ba, in yi al-khawf wacce take ainihin wato babu laifi, kamar yadda shi ma isti'ana muka yi bayani. Malai cewar ragaba da kuma ar-ragaba da kuma ar-rahba, wayannan ainihin wato su biyun tare suke. Ragaba mutum ya zama yana fatan abin da yake wurin Allah na rahma da ni'ima da aljanna duka. Sai kuma rahaba mutum ya zama a lokaci ɗaya kuma yana tsoro da fargaban abin da yake wurin Allah, misali wuta da tsinuwa da la'anta. Duk wannan mutum ya zama yana fargaban abin da yake wurin Allah madaukakin sarki. Malam da zai kawo mana ayoyi da hadisai da suke tabbatar da ainihin wayannan abubuwan da ya ambata. Wa ta'alluh da kuma mutum ya kwallafa ransa zuwa ga Allah, ma'ana ya bauta ma Allah madaukakin sarki shi kadai. Yace war ruku'u was sujud da kuma ruku'u da sujuda. Wayannan duk misalai ne malai ya kawo, mutum ya wato ainihin kwantar da gadon bayansa ya ruku'u ma wani, yadda ake ruku'u ma Allah, ko ya ɗaura goshinsa
da hanshinsa da tafukan hannunsa da gwiwoyinsa da yatsun kafansa ya yi sujuda, to shi ma wannan idan an aka karkatar da shi zuwa ga wani Allah shirka ne. Wal khushu' da kuma khushu', ma'ana tawali'u ma Allah maɗaukin sarki, mutum kare ɗauke kansa wani abu. Wa tadhallul kuma ya zama yana kaskantar da kansa ma ainihin a gaban Allah, wa ta'zim tare da kuma girmama shi Allah maɗaukin sarki. To saboda haka malam yake cewa allazi huwa min khasa'isil ilahiyya, wani yana cikin abin da yake ya keɓanci Allah maɗaukin sarki. At-tadhallul da ta'zim, idan aka haɗa wayannan abubuwan misali kamar su al-khawf da muka ambata ko kuma al-mahabba sauransu, to babu ainihin an karkatar da shi zuwa ga wani Allah, ya zama na ainihin wato haramun. Saboda haka misali kamar so na mahabban da malam ya kawo, mutum yana son matarsa, yana son wato mahaifinsa, yana son kasuwanci da sauransu, amma babu at-ta'zim tare da shi. Saboda haka da kuma ainihin at-tadhallul, to da zarar an samu mahabba kuma tare da tadhallul da ta'zim suna tafiya tare, wannan shi ake kira shirka. Saboda haka Allah madaukakin sarki zaka so shi tare da kana girmama shi makura da kuma kana kaskantar da kanka a wurin Allah madaukakin sarkin nan da kake so. To saboda haka wanda kai masa soyayya adi, wato soyayya ce wacce take ta al'ada, mutum yana son garinsu, yana son abu kaza, yana son abu kaza, wannan ba laifi bane. Amma idan soyayyan ta haɗu da at-tadhallul tare da ta'zim, wannan shi ake kira ainihin wato bauta. Ko kuma shi al-khawf din shi ma yazo ya haɗu da at-tadhallul da kuma ta'zim, shi ma ya zama na shirka, yana fitar da mutum a musulunci. Allah ya kiyaye. To malam zai kawo mana dalilan wayannan abubuwan gabaki ɗaya da ya ambata, wayannan misalan da ya kawo mana na ainihin abin da ake kira ibada. Malam Allah jikansa da rahma yake cewa wa dalilud du'a, yace dalili da ke nuna mana akan cewa addu'a ibada ce, sannan kuma ba shi halatta karkatar da ita addu'a zuwa ga wani Allah, yake ta faɗin Allah a cikin suratul jin, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Allah ce wa annal masajida lillah, shi hakika masallatai na Allah ne, saboda haka fala tad'u ma'a Allahi ahada, kada ku kira wani tare da Allah madaukakin sarki. Ma'ana ainihin wato gaɓuɓuwa ta sujuda wannan na Allah ne, misali tafukan hannu, goshi da hanci sauransu. Saboda haka kada a kira wani tare da Allah. Masjid wato ne ismu makan ne na sajada yasjudu, kaga masjid zai zama ismu makan na ainihin inda ake yin sujuda, ma'ana inda ake bautan Allah. Saboda haka fala tad'u ma'a Allahi ahada, kada a kira wani tare da Allah, wannan shine ma'anar shahada, kada a kira wani tare da Allah madaukakin sarki. Saboda haka idan zaka roka, kada ka roka abu a wajen wani Allah, ko kuma ka roka a wajen Allah tare da kuma kana roka a wajen wani Allah. Babu laifi idan mutum zai iya wannan abin kamar da muka faɗa, amma abin da yake Allah madaukakin sarki shi kadai ke yi, to anan ba shi halatta ainihin a roka a wajen wani Allah madaukakin sarki. Malai sake kama wani aya cikin suratul Ra'd, wa qawluhu ta'ala, fadin Allah madaukakin sarki, lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. Allah ce lahu da'watul haqq, yake cewa lalle bauta ta gaskiya na Allah madaukakin sarki ne. Akwai wasu ababe da ake bauta ma, amma ba ana bauta musu bisa ga cancanta bane. Allah madaukakin sarki shine lahu da'watul haqq, bauta ta gaskiya ta tabbata ma Allah madaukakin sarki. Sai ya ce walladhina yad'una min dunihi, wanda kuma ake kira koma bayan Allah, ake bauta musu ta hanyar addu'a da kiransu da ake yi, to la yastajibuna lahum bi shay'in, ba za su yi amsa musu da komai ba. Allah ce sai ba da misali, illa ka basiri kaffaihi ila alma, yace tamkar wato mutum ne yake jin kishi, sai ya shimfida hannunsa ila almai zuwa ga ruwan, bai ma taba ruwan ba, kawai ya shimfida hannunsa, mana ya ainihin miƙar da hannayensa ga ruwan a gabansa, amma ya miƙar da hannayensa zuwa ga ruwa,
ya bulga fa wai saboda ruwan ya je bakinsa. Sai Allah ce wa ma bi baligi, ai ba da zai wannan ruwan ya je bakinsa. Ana mutum yana jin kishi ya zo gaban kogi ko teku misali, ya miƙar da hannayensa ba tare da ya sa hannunsa ya kamfato ruwan ya kai baki ba, kawai jira yake ga dai ya miƙa hannun, ma'ana kawai yanzu sai yana son ruwan ya ɗauka, ma'ana ruwan kawai ya tashi ya shiga bakinsa. Allah ce wa ma bi baligi, ruwan ba zai shiga bakinsa ba. Sai Allah ce wa ma du'aul kafirina illa fi dalal, yace lalle addu'an kafirai bai kasance ba sai a hasara da tabewa. Kaga nan sai kira su kuma kafirai, domin ya ce walladhina yad'una min dunihi, kuma a gaban sai ya ce wa ma du'aul kafirina, sai ya ce lalle addu'an kafirai. Dai nuna maka ishara ce akan cewa wanda zai kira wani Allah, walladhina yad'una min dunihi, wanda yake kiran wani koma bayan Allah, yake roƙa wajen wani koma bayan Allah madaukakin sarki, to wa ma du'aul kafirina, addu'an kafirai bai kasance ba illa fi dalal, face yana cikin hasara da tabewa da lalacewa. To saboda haka wannan ayin yana nuna mana akan cewa ita addu'a din ibada ce. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, ya ce ku roke ni zan amsa muku. Allah madaukakin sarki shi ke amsa ma bayinsa, shine idan aka roƙa yake bayarwa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib wa atakum min kulli ma sa'altumu. Duk abin da kuka roki Allah madaukakin sarki ya baku, kai hadda ƙari ma. To saboda haka amma duk wanda zaka je ka roƙe shi ya bayar, matukar kuma wannan abin kamar da muka faɗa Allah madaukakin sarki shi kadai ke bayarwa, sai ka bari ka koma ka je kana roƙon wani Allah, shine wannan ayan Allah yake cewa wato wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kaga nan Allah sai yake cewa ku roke ni zan amsa muku, sai ce masu girman kai wajen bauta min, innal ladhina yastakbiruna an ibadati, kaga masu girman kai daga ibada, amma can kaga yace ud'uni, kenan roƙon ibada ce. Shi yasa ma yace masu girman kai da ba su roƙon Allah, salace za su shiga wuta suna kaskanta a cikin kaskanci. Allah ya kiyaye. To anan malu shahid ya nuna mana akan cewa shi addu'a ibada ce, sannan kuma ba a karkatar da wannan addu'an zuwa ga wani Allah, ba a roƙo a wajen wani Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki shi kadai ake roƙa da bukatu ya biya. Matukar wayannan abubuwan da muka ambata Allah madaukakin sarki shi kadai ke bayarwa, wani sa bayi mallakan wannan abin, to ba shi halatta kuma roƙa a wajen wani Allah madaukakin sarki. Zuwa ga Allah madaukakin sarki shi kadai za a koma a roƙa sai ya bayar. Malam yake cewa wa dalilul isti'ana, yace to dalili da ke nuna mana neman taimako shi ma ibada ne, sannan kuma ba shi halatta a karkatar da shi zuwa ga wani Allah, shine qaulu ta'ala, fadin Allah madaukakin sarki a cikin suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kadai muke bauta ma, kuma kai kadai muke neman taimako. Kaga nan wato ya hada ibada da kuma neman taimako, kenan shi ma ibadan kenan shi ma neman taimakon ibada ne. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kadai muke bauta ma, kuma kai kadai muke neman taimako. Kamar yadda bamu bauta ma wani in ba kai ba, to haka nan bamu neman taimako a wajen wani face a wurinka. Shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan balaga suna kiran shi, yana fa'idantar da al-hasr wal qasr, domin suna cewa taqdimu ma haqquhu at-ta'khir. Wato idan gabatar da abin da yake kamata ya jinkirtar da shi, wannan yana nuna takaitan wannan abin zuwa ga abin da aka ambata. Domin na'budu iyyaka wa nasta'inu bika ne, mana kai kadai, mana muna bauta maka kuma muna neman taimako a wurinka. To wannan bai kai ba a ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai muke bauta ma, banda kai ba mu bauta ma kowa, sannan kuma banda kai ba mu neman taimako a wajen kowa. Amma a ce idan mutum ya ce muna bauta maka sannan muna neman taimako a wurinka, to haka kenan ta yiwu banda Allah madaukakin sarkin ma
yana bauta ma wani abu daban, sannan kuma yana neman taimako a wajen wani Allah. Amma da ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai kaɗai muke bauta ma, kenan ba bauta ma wani face Allah, sannan kuma iyyaka nasta'in, hakanan taimako ma ba mu nema a wajen kowa sai a wurinka. To kamar yadda muka faɗa muka ta maimaitawa tun ɗazu, duk abin da yake wato ainihin Allah maɗaukin sarki shi kaɗai ke yi, to ba a neman taimakon wannan abin a wajen wani Allah. A wajen Allah maɗaukin sarki kaɗai ake neman ainihin taimako. Malai yake cewa wa dalilul istighatha, dalili da ke nuna mana istighatha shi ma ibada ne, ma'ana ɗan uwan isti'ana, taimako ta gaggawa kenan, tanyo da agaji. Qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukin sarki da ya bayani akan sahabbai lokacin Badar, Allah yake ta idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Ku tuna lokacin da kuka nema taimako ta gaggawa a wurin Allah maɗaukin sarki, fastajaba lakum, shi kuma Allah sai ya amsa muku. Wato a lokacin da aka yi yakin Badar, kaga sahabbai sun zo wato ba ma da shiri ba, su kuma arnan ainihin wato gashi kuma sun ninka su. To shine a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya tashi da daddare yana roƙon Allah maɗaukin sarki, har alkyabbansa yana faɗiwa, sai na Abubakar yana ɗauka yana miyar masa, yana cewa ya manzan Allah, ya ishe ka tattaunawa da mahaliccinka. To ainihin a lokacin sahabbai suna neman taimako ta gaggawa, Allah maɗaukin sarki ya kawo musu ɗauki. Shine Allah ke ba su labarin wato ainihin wannan abin. Har a Ali Imran Allah yake cewa, wannan amfani ne a Ali Imran Allah yake cewa walaqad nasarakum Allahu bi badrin wa antum adillah. Allah yake cewa ku tuna lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ba ku nasara a Badar a lokacin ku ƴan kaɗan ne. Sai ce fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kiyaye dokokin Allah maɗaukin sarki saboda ku zama masu gode ma Allah maɗaukin sarki. Allah maɗaukin sarki ya kawo musu ɗauki da agaji, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Saboda ɗauki da agaji da Allah maɗaukin sarki ya kawo musu ta gaggawa a wannan lokacin da aka haɗu da su kafirai a lokacin yakin Badar, har Allah yake ba da labarin cewa wato banda ma nutsuwan da Allah ya saukar musu, har gyangyaɗi ma suke yi. Filin daga fa za a kara, a kowane lokaci za a iya karawa, amma saboda nutsuwa da Allah maɗaukin sarki ya saukar musu, domin ya ce fastajaba lakum, Allah maɗaukin sarki har ya saukar musu da nutsuwa da bacci da walwala da komai, kuma sannan Allah maɗaukin sarki ya ba su nasara a yakin da aka yi. Malu shahid, idh tastaghithuna rabbakum, lokacin da kuka nemi taimako ta gaggawa a wajen mahalicinku. Kenan nuna mana kan cewa ba neman taimako ta gaggawa a wajen kowa sai a wajen Allah maɗaukin sarki. Ba neman a wajen mala'ika, a wajen ainihin wato bawa mutumin kirki, a wajen aljani, a wajen koma waye, duk wanda ka nema taimako ta gaggawa a wajensa koma bayan Allah, to wannan mutum ya yi shirka kuma ya fita musulunci. Ana da bukata mutum ya dawo ya tuba ya shigo musulunci. Misali hatsari, mutum ya shiga mota ta fara ainihin wato juyawa, to lalle ne mutum ya koma cikin gaggawa ya nemi taimakon Allah shi kaɗai, Allah maɗaukin sarki ya kawo musu ɗauki. Amma da zai kira a wannan yanayin, mota ta fara ainihin juyawa, a lokacin yana da buƙatar taimako ko agaji ta gaggawa, sai kira wani shehi ko kira wani mala'ika ko kira wani annabin Allah ko aljani ko shaidani ko ma waye kira, to mutum ya fita musulunci saboda ya nemi taimako ta gaggawa a wajen wani wanda yake ba Allah ba. Alhalin Allah maɗaukin sarki shine zai kawo musu ɗauki ko zai kawo musu ɗauki a wannan yanayin wanda suka shiga ainihin wato cikin wannan hatsarin nan. To shi sa lokacin da ainihin wato banu Isra'ila suna tare da annabi Musa, Allah yake cewa falamma tara al-jama'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Mutanen annabi Musa suka ce an cimma mana, tunda ga Fir'auna yana zuwa. Sun yi ido hudu da Fir'auna, gabansu kuma ainihin teku ne, yanzu ya za su yi? Annabi Musa ya marmaza ya nuna musu mu koma zuwa ga Allah, kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ina tare da Ubangiji na ya shiryar da ni, ya nuna min yadda za a yi.
to kaga kenan haka ake so mutum har kullun ya koma zuwa ga Allah madaukakin sarki ya nemi taimako ta gaggawa a wajen Allah madaukakin sarki yayin da ya tsinci kansa a cikin wato wani matsi. Hakanan kuma taimako ta yau da gobe shi ma ya nema a wajen Allah madaukakin sarki. Malam yake cewa dalilu dhab, sannan kuma dalili yake nuna mana akan cewa yanka shi ma ibada ce, saboda haka kuma bayi halatta karkatar da shi zuwa ga wani Allah madaukakin sarki. Qaulu ta'ala, fadin Allah madaukakin sarki a cikin suratul an'am, Allah yake cewa ul kace musu inna salati, lalle sallata, wa nusuki da yankana, wa mahyaya da rayuwata, wa mamati da kuma mutuwata gaba daya, lillahi rabbil alamin, ga Allah ne madaukakin sarki, ubangijin ainihin talikai gabaki daya. Duk da malam bai kawo karshen ayan ba, shine la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Mana abubuwan da muka ambata gabaki daya, abubuwan da Allah madaukakin sarki ya ambata la sharika lahu, ba za hada su da kowa. Kaga sai ce kul ka ce musu inna salati, lalle sallata, sallah ibada ce, sallah ibada ce, ba shi halatta a yi sallah ma wani Allah madaukakin sarki. Shi daga cikin abin akwai ruku'u da sujuda da malam zai ambata a gaba. Saboda haka yadda mutum zai sallah ma Allah shi kadai, to wani suki da yankata ko kuma sauran ibada ta gaba ki. Amma malu shaida nan malam yana ya kawo mana nusuk da nufin cewa yankata, yankan da zan yi na dabba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin suratul kautsar ma yake cewa inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar, sai ce kai sallah kuma ka soke taguwarka. Kaga sai ya hada, kamar da shi sallan dai ba a yi ma wani in ba Allah ba, ba haka ne shi ma soke dabban ko yanka dabban wani suki shi ma ba a yi sai ma Allah madaukakin sarki shi kadai. Saboda haka mutum idan ya zo yanka zai kira sunan Allah ne. Amma da abin da aka kira koma bayan sunan Allah lokacin yanka, wannan ya zama mushe, ba za a ci ba. Wanda ya aikata wannan abin kuma ya yi shirka, ya fita musulunci. Saboda haka Allah yake cewa wala takulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi wa innahu lafisq. A wani ayan kuma Allah yake cewa hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi. Da duk abin da aka kururuta sunan wani Allah a kansa, shi ma wannan an haramta muku, ya zama mushe, ba za a ci ba. To saboda haka lokacin da za a zo a yanka duk abin yanka, to a tabbata an kira sunan Allah madaukakin sarki, a ce bismillah, da sunan Allah za mu yi wannan yankan. Sai mutum ya kama yanka abin da zai yanka, wani abin sai zama halal a ci. Amma yayin da yake an yanka da sunan wani Allah, wani abin haramun ne a ci wannan abin. Sannan kuma ko da an kira sunan Allah, amma abin an yanka ba ma Allah ba, an yanka ba don neman kusanci zuwa ga Allah ba, don neman kusanci zuwa ga wani abu da misali ko neman kusanci zuwa ga aljani ya bayyana, kamar da boka suke, shi ma dai shirkan ne kuma barin musulunci, kuma ko da sunan Allah aka kira, saboda a nan an gabatar da shi wannan abin zuwa ga wani Allah ba ma Allah madaukakin sarki ba. Kuma so da dama ma, wato su masu wannan ɗin ma ba su ambatan sunan Allah ma, sunan wannan aljanin ma suke kira, suke yanka. In suka yi yanka sun yi da nufin cewa su samu kusanci zuwa ga shi wannan abin da aka kira sunansa. Saboda haka sai mutum ya tabbata cewa an kira sunan Allah, sannan kuma abin an yi saboda neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wani suki shine yankata, wa mahya da rayuwata ga baki ɗaya, rayuwanka tun daga farko har zuwa ƙarshe, wannan ma Allah ne. Allah ne zai nuna tsarin rayuwar yadda za ka yi, ba yadda kai kake so za ka rayu ba, yadda Allah maɗaukin sarki ya ga dama ya tsara ka rayu, haka za ka rayu. Saboda haka duk abin da Allah ce ka yi sai ka yi, ka bari sai ka bari. Abin nan ya yi daɗi da san ranka ko bai yi daɗi ba, ya yi yadda kake so bai yi ba, wannan yanzu ya rage maka, dole ka zo ka gurfana ka koma zuwa ga Allah, ka yi rayuwanka yadda Allah maɗaukin sarki ya tsara maka. Amma yadda kace kai ga yadda kake so kai, shi kuma Allah ya ce ga yadda ya kamata ya ce ma bayinsa su yi, sai ka saba, to zaka samu matsala kenan. Mutum zai samu matsala a duniya, sannan ya je lahira kuma ya samu matsala saboda saba ma yadda Allah madaukakin sarki ya tsara bayinsa su rayu. Saboda haka Allah madaukakin sarki shine zai tsara mana duk abin da ya kamata a ce mun yi, ba wai mutum ne shine zai kawo nashi ba. Amma ta haka mutuwa ta makoma ta ga baki ɗaya a wurin Allah yake, lillahi rabbil alamin, ya tabbata ma Allah madaukakin sarki la sharika lahu.
yace wa dalilun sai kuma dalili na bakance qaulu ta'ala fadin Allah madaukin sarki shi bakance ba yi ma wani sai Allah yana bayani a cikin suratul insan wato halin mutanen kirki sai ke ta yufuna bin nadhr su mutanen kirki suna cika bakance idan suka yi wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira suna tsoron ranan da yake wato sharrinsa ta game kowa da komai sharrinsa cike take shine ranar tashi alkiyama Allah madaukin sarki ya kare mu malu shar shine yufuna bin nadhr su bayan Allah suna kiyaye ainihin bakance idan suka yi kuma bakancen suna yi ne ma Allah madaukin sarki to saboda haka shi bakance ba a yi ma wani Allah abin da ya kira bakance shine mutum ya wani alkawari ya ɗora ma kansa abin da yake ba dole bane mutum ya ɗora ma kansa abin da yake ba dole bane a kan shi misali azumi ya ce na yi alkawarin satin nan zan yi azumi guda 3 ko zan yi ainihin sadaka kaza ko kaza ko kaza ko bakance wanda yake makruhi ne annabi suke bayani annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba mai yin wannan sai bakhil wanda yake marowaci ya cin Allah ya yi masa kaza sai ya rataye bakance mana bakance da sharadi in Allah ya yi masa kaza zai ana idan Allah madaukin sarki ya sa ya ci jaraba sai ce zai azumi kaza in yi kaza wannan rowa ne wannan marowaci ne sannan kuma ya kamata mutum ya san cewa wannan abin nasa ba shi zai sa abin da yake da bukata wajen Allah Allah ya bashi ba to saboda haka abin da ake so shine mutum idan yayi bakance yayi sakakkiyar bakance mana ya alƙawarin cewa zai azumi ko sadaka ko hajji ko umra da sauransu to mana almuhim shi ma bakancin ma Allah zai ba zai ma wani Allah mutum ya ce nayi bakancin zan je kabarin shehi wani zan je yin tawafi ko zan je shafa kabarin ko zan ci kasan kabarin ko zan duk wannan abubuwan haramun ne kuma shirka ce malai yake cewa dalilul khawf to dalili da yake nuna mana shi ma tsoro ma Allah kadai za ji ainihin wato tsoro banda waninsa ya kawo mana aya a cikin suratu al-imran qaulu ta'ala fadin Allah madaukin sarki a cikin suratu al-imran inna ma dhalikum ash-shaytanu yakhawwifu awliya'a a ce wannan wato wannan shine shaydan yana tsoratar da ainihin waliyansa majibin wato ainihin inna ma dhalikum ash-shaytanu yakhawwifu awliya'a anan takdir shine yakhawwifukum awliya'u wato wannan shine shaydan yana tsoratar da ku waliyansa fala takhafu malaje kada ku ji tsoron su da shi shaydan din da waliyan nasa wa khafu ne ku ji tsoro na ni kadai in kuntum mu'mina in har da gaske ku mu'minai ne to yayin da aka yakin ainihin Uhud ainihin sabai sun jirkita ainihin sai labarurka ya zuwa kan cewa ai ga Quraysha sun sake wani shiri za su zo za su karasar da sahabbai a Madina to saboda haka Allah yake cewa alladhina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum ku ji tsoron su ga mutane sun taru za su gama da ku fakhshawhum ku ji tsoron su sala ce fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah madaukakin sarki ya ishe mu kuma madalla ce Allah shine abin dogaro sala ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su sai koma wato da ni'ima da falala daga wurin Allah babu wata damuwa ko wata cutarwa da ta same su saboda sun dogara ga Allah sun koma zuwa ga Allah sai Allah yake bayanin yadda ainihin ita wannan labarin da zai tayar da hankalin sahabbai ya zo sai ce inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a ita wannan yadda labarin nan ya zo muku dan ya daga hankalinku ku firgita ku tsorata ku razana to inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a ita wannan shaydan ne yana tsoratar da ku waliyansa wannan mushrikan shaydan ne yake amfani da su saboda ya tsoratar da ku saboda haka fala takhafun kada ku ji tsoron su shi shaydan din da waliyan nasa khafuni in kuntum mu'minin ni kadai za ku ji tsoro to shi sai su sahabbai din da aka ce musu fakhshawum nan ba ji tsoron ba wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel suka ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel suka fada to shi sahabbai dan Abbas Allah ya ji kansa yake ce hasbunallahu wa ni'mal wakeel annabi Ibrahim alayhis salam
ya faɗe shi lokacin da aka jefa shi a wuta, sannan kuma sahabbai lokacin da aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum har zuwa karshe, su ma sai suka ji hasbunallahu wa ni'mal wakil. Malai ce wa dalilun raja, sai kuma dalili na ainihin fata, mutum ya zama yana fatan abu a wurin Allah maɗaukin sarki. Qaulu ta'ala, faɗin Allah maɗaukin sarki, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda yake ainihin fatan ya gamu da Allah lami lafiya, falyamal amalan salih, to ya aiki na gari. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, kada ya hada ainihin ibadan Allah maɗaukin sarki da waninsa. Kaga sai Allah ya ce faman kana yarju liqa rabbi, wanda yake so ya gamu da Allah lami lafiya ran tashi alƙiyama ba tare da ya samu matsala ba, shine mahallu shahid, faman kana yarju, kaga shine raja din. Wato mutum ya zama yana fatan an je lahira, wato Allah maɗaukin sarki zai gafarta masa, zai yi masa afuwa da rangume ya sa sa aljanna. Faman kana yarju liqa rabbi, wanda yake fatan ya gamu da Allah lami lafiya, zai gafarta masa, zai ji kansa, zai tausaya masa, zai yi masa afuwa da jin kai, sa shi aljanna da sauransu, to falyamal amalan salihan, yayi aiki na gari. Wannan shine jawabu shartin. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, sannan kuma kada ya taratar da Allah maɗaukin sarki da waninsa. A nan kaga akwai sharaɗin karɓan aiki, shine falyamal amalan salihan, al'amalu salih, da kuma wala yushrik bi ibadati rabbi ahada, yi aiki na gari, aikin da ya dace da sunna, sannan kuma kada ya yi riya, ya haɗa wannan ibadan tare da ainihin neman kusanci zuwa ga wani Allah, ko yabo ko wani abu. To malu sha namu shine faman kana yarju liqa rabbi, wanda yake fatan ya gamu da Allah maɗaukin sarki lami lafiya ba tare da ya samu matsala ba. To sai haka mutum yanzu misali kaman yayi laifi, to ya zamana ya sa tsammani da fatan cewa Allah maɗaukin sarki zai yafe masa. Mutum ya shiga cikin matsatsi da matsala, ya sa tsammanin cewa Allah maɗaukin sarki zai kawo masa ɗauki. Duk wannan raja ne, ya zama yana da fata, kada mutum ya zamana yana ɗebe tsammani daga rahman Allah, daga jinƙan Allah da tausayin Allah. Innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa ad-dallun. Saboda kada mutum ya zama yana ɗebe tsammani da fatan abin da yake wurin Allah maɗaukin sarki na rahma da jinƙai da tausayi. Wato kuma duk yadda lamari ta rikice, duk yadda lamari ta lalace, to kada mutum ya ɗebe tsammani daga rahman Allah da ɗaukinsa da agajinsa. Kamar da muka faɗa, shi sababi kai za ka yi riƙo da shi, amma kuma Allah maɗaukin sarki ya ga dama shi ne wanda zai sa sabin ya aiki, ya ga dama ya sa sabin aikin, ya ga dama kuma sabin ba za ta yi aiki ba. To shi ne malaika mana faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. To insha Allah sai mu tsaya nan, sai karatunmu na gaba insha Allah za mu tashi dalili na ainihin at-tawakkul. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.